Mustapha Z1 TV, duniyar nishadi. Kai mu fa in dai baka so ka kwanta kai bacci a natse, baka so ka zauna a cikin mutane a natse, baka so kwanciyar hankali ta mamaye ka, to ka fara yi mana hassada. Na rantse maka sarki, kai mu fa daga ran da ka fara mana hassada ka daina koshi kenan. To hassada za ta tunda alƙawarin ubangiji ne? In dai har ka yarda da cewa samun wani baya hana naka, arzikin wani baya hana naka, kwanciyar hankalin wani ba ta hana naka, abinda Allah ya maka alƙawari shi zaka samu. Sannan ba za ka iya canja kaddarar wance zama taka ba, kamar yadda wani ba zai iya canja kaddarar ka ta zama tasa ba. To dan uwa me ne hassada? Me yasa zaka damu kanka akan samun wani? Mai hassada ya kamata ka sani da Allah kake jayayya. Manta da damuwa ka fuskanci rayuwa. Abinda Allah ya ba wani ba wai ba zai iya baka bane. Idan kaddarar ka ce zaka samu. Gyara kayanka bai zama sauki maraba ba. Allah ya samu dace.